A kowane gida kullum akwai mutum kwalli ɗaya da yake gani kamar shi ba dan gidan bane, ba don saboda yana da laifi ba, sai dai yana ganin gaskiya sosai da babu mai iya kallon su. Ilimin halayyar dan adam na kiran irin wayannan mutanen da black sheep, wanda ke tambayin kowane abu da suka gani, wanda kowa ya riga da ya amince da wayannan abubuwan, wanda yake bin al'adu da suka riga da suka lalace, wanda kuma ke ganin komai fiye da yadda ake so. Ana ma wayannan lakabi da yan drama ko kuma yan tawaye ko kuma ma yan wahala, alhalin su ne kadai jarumin da za su iya kallon abubuwan da babu mai kallo. Wannan shine yaron da ya tashi yana ganin abubuwa da yawanci mutane ba sa gani, shine wanda ke jin tashi hankali tun kafin a furta magana da zai iya kawo ta, shine kuma wanda ya koyi rayu shi kadai duk da yana cikin mutane, kuma saboda yadda yake tunani daban, yadda kuma yake mafarki daban, iyalansa kansu suna masa kallo kamar kuskure ne a cikin su. Amma kuma ga gaskiya da ba faɗa masa ba shine matsalar ba, shine kan iya karya wannan tsohon tsari mara ci gaba da ke tafiya a cikin wannan ahalin nashi, shine wanda zuciyarsa ka faɗa masa gaskiya fiye da yanayi da ya tashi a ciki. Idan kullum kana jin kanka a matsayin bako wanda bai dace da ahali da ya tashi a cikin su ba, to ka sani kawai kana zama mutumin da iyalanka ne ba su shirya karɓa ba, don saboda tunanin su baya iya zuwa wannan gurin. Ka turo wannan bidiyon ga duk wani black sheep wanda ka sani, wanda a ƙarshe ya riga da ya zaɓi salama maimako neman yardar mutane.